أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. masu sauraron mu da kallon mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na fatoyin rahma, shirin da yake baki dama da mu ɗauke da tambayoyin ku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shirin dan ga aiko da rubutaccen sakon text ko kuma sakon WhatsApp akan lambar waya 0700 36041455 ko kuma dukkan adireshin email na fatoyin rahma da kuma shafin fatoyin rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To kamar kowane lokaci a yau da muna lahadi ne 8 ga watan Rabiul Awwal na shekara ta 1442 bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 25 ga watan Oktoba na shekara ta 2020. Kuma muna tare da shi malamin mu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jallemo, babban malamin a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da Kenan Kano, wanda a kodin shi ke samun dama da mu amsa waɗannan tambayoyi naku. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan wanda nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Bayan haka yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da bayanin yadda alkur'ani yayi magana akan sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama da yadda ubangiji subhanahu wata'ala ya yabe su, ya faɗi kyawawan halayensu da kuma martaba da daraja da suke da ita. Allah subhanahu wata'ala cikin suratu Ali Imran yana cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Allah ce kun tabbata kun kasance mafi alkhairin al'umma da aka fitar da ita ga mutane. Ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawan abu, wa tanhauna 'anil munkari, kuna hana mummuna, wa tu'minuna billah, kuma kuna imani da Allah. Wani aya tana daga cikin ayoyi masu yawan gaske a alkur'ani waɗanda suke faɗar martaba da daraja da yabo ga sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah subhanahu wata'ala ya yabi sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda su ne farkon waɗanda wannan aya ta fuskance su da batu da zancenta. Allah ce kuntum, wato kun kasance. Allah ke gaya wa sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama da dukkan wasu wanda kuma za su zo su bi irin tafarkin su ma za su ɗanɗani ko za su ɗosani wani abu daga cikin wannan falala da take cikin ƙarƙashin wannan aya. Amma dai sahabban annabi su ne suka shiga cikin ta dukhulan awwaliyan kamilan, suka shiga cikin ta shiga na farko kuma cikakkiyar shiga. Allah ce kun kasance khaira ummatin, aka yi amfani da kalmar kuntum, kun kasance, ma'ana kun riga kun tabbata a haka, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa kana Allahu ghafurur rahima, wato Allah ya tabbata mai gafara ne mai jin kai. Wato wannan kalmar kana ba tana nufin da sun zama ba yanzu ba haka suke ba, ko za su zama nan gaba ba haka ba. Allah ya tabbatar musu da cewa sun zama haka, kuma a haka suke da wannan sifa da Allah subhanahu wata'ala ya ambace su da ita ita ce sifatul khairiyya. Sun tabbata khaira ummatin, wato mafi alkhairin al'umma. Wannan yana nuna cewa sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama su ne mafi alkhairi cikin dukkan wata al'umma da aka taɓa yi da kuma wacce za a yi nan gaba. A cikin al'ummomin annabawa da suka gabata ba a yi wata al'umma mai alkhairin annabi sallallahu alaihi wa sallama, mai alkhairin sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Za mu ga cewa babu wani annabi cikin annabawan Allah da ya samu mabiya kamar yadda annabi Musa alaihi salam ya samu. To amma za mu ga cewa mabiyansa ba su zamo tamkar mabiyan annabi sallallahu alaihi wa sallam. Alkhairiyya da take cikin sahaba annabi sallallahu alaihi wa sallam ko kusa ba za a iya danganta waccan, wato kwatanta waccan khairiyya da ita ba. Khairiyya da take cikin al'ummar banu Isra'ila. Al'ummar banu Isra'ila mun ga yadda annabi Musa alaihi salam ya yi ta gwagwagwa da su, ya yi ta fama da su. Ku duba lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya umarci annabi Musa alaihi salam ya gaya wa waɗanda suke tare da su, wanda shine zababbun mutanen da suka fito tare da shi, suka biyo shi, suka baro Masar,
mu ga yadda Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa ya umarci annabi Musa wa qala Musa liqaumihi ya qaumi dukhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Lace ya ku mutane na ku shiga ƙasa mai tsarki ita ce Baitul Maqdis da Allah ya wajabta muku shigarta, kada ku juya baya kuna asararru, fala tanqalibu ala adbarikum fatanqalibu, kada ku juya baya ku waye gari ko ku juye ku zama asararru. Amma me suka yi? Sun shiga wannan garin, ba su yadda sun karɓi kiran annabi Musa ba, ba su yadda sun shiga wannan gari na Baitul Maqdis ba. Sai suka ce ya Musa inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Suka ce annabi Musa a cikinta akwai mutane wanda suke karfafa, mu ba za mu iya shiga mu faɗa da su ba, sai dai in za su fito su bar mana garin mu sai mu shiga. Ta magana ta banza, ya zai mutane su fita daga garin su kawai don wasu su zo su mamaye garin, kaga kawai so suke ce masa ba za su shiga ba har abada, tunda babu ranar da waɗancan za su ce sun bar garuruwan su ku zo ku shige garuruwan mu ko mu je mu nemi wani garin. Wani abu ne da ba zai taɓa yiwa ba a hankali, amma saboda sun fitsare kafafuwansu a lokacin za su iya gaya wa annabin Allah annabi Musa wannan magana, suka ce fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. To a ƙarshe ma suka ce ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qa'idun. Suka ce ya Musa mu fa za mu shiga ba har abada, kakka taba sa ran za mu shiga. Wannan bayan wa'azi da aka samu wasu daga cikinsu sun yi mutane guda biyu, an ce waɗannan mutane guda biyu su ce Haruna ne da Yusha'u, ko kuma daga ciki da aka samu wasu na kirki guda biyu wanda suka ce wanda Allah ce qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihim adkhulu alaihim albab. Mutane guda biyu daga cikin waɗanda suke jin tsoron Allah wanda Allah ya musu ni'ima, suka ce ya musu ni'ima ta imani ta tsoron Allah, suka ce adkhulu alaihim albab, ku shiga ta kofar da aka ce ku shiga, fa idza dakhaltum fa innakum ghalibun, in kuka shiga lalle ku za ku yi rijayi, ku za ku yi nasara. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, ku dogara ga Allah in har kun kasance mu'minai. Bayan duk wannan wa'azi sai suka bude baki suka ce annabi Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha, matukar dai mutanen da karfafa suna cikin garin su ba za mu taba shiga wannan gari ba. Fadhhab anta wa rabbuka, kai da ubangijin naka ku je ku yaki, mu muna nan zaune muna jira, in kun gama da su kun ci nasara akan su sai ku zo sanar da mu shiga. To kaga wannan duk alama ce ta rashin biyayya, ta rashin girmamawa ga Allah, ta rashin girmamawa ga manzansa annabi Musa alaihi salam. Ka duba izhab anta wa rabbuka, kai da ubangijinka, ba su ma ce wa rabbuna ba, kai da ubangijinka ku tafi ku yaki, inna ha huna qa'iduna, mu muna nan a zazzaune har sai kun gaba abin da kuke yi, mun kwazo ku sanar da mu shiga. Amma mu duba sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam da Allah subhanahu wata'ala ya sa imani a cikin zukatansu tun daga Makka, suka haƙura da dukkan wani abin da suka mallaka na dukiya, suka haƙura da danginsu da 'yan uwansu, suka haƙura da kasuwancinsu da gidajensu da suke zaune a ciki, suka haƙura suka yi hijira suka biyo annabi sallallahu alaihi wasallam Madina. Sun yadda su haƙura da dukkan abin da suke da shi na dukiyoyi da 'yan uwansu da komai nasu sun bar su a garin Makka don su bi annabi sallallahu alaihi wasallama su taimaka masa. Haka nan mutanen al'ansar wanda suka tarbe su hannu biyu suka karrama su, suka kuma tsaya tare da su, suka yaƙi dukkan wasu wanda suka yi niyyar yaƙar annabi sallallahu alaihi wasallam ko suka yaƙi annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi yaƙi tare da shi, wasu suka rasa ransu. To kaga wannan al'umma ba za ka taɓa haɗa ta da waccan al'umma ba. Wannan sahabbai na annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ka taɓa haɗa su da sahabban annabi Musa alaihi salam, wanda shine ya samu taimako na mutane wanda suka yi imani da shi a lokacinsa. Babu wanda ya samu cikin annabawa mutanen da suka yi imani da shi bayan annabi sallallahu alaihi wasallam kamar annabi Musa alaihi salam. Amma ga yadda mutanensa suka rika basar da shi, ya rika samun tangarda da matsala ta wajensu, suka ƙi bashi goyon baya. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa suka nuna ƙauna da soyayya, suka fanshe shi da rayukansu da dukiyoyinsu da rayukan 'ya'yansu da matansu,
saboda samu ya isar da sakon Allah subhanahu wata'ala. to kaga babu shakka waɗannan su suka zanto khaira ummatin ukhrijat lin-nas, kuma har zuwa gobe ba za a taɓa samun wata al'umma mai dunkulalliya wacce za ta sadaukarwa irin yadda sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi sadaukarwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya sifanta su da khairiyya, sannan ya ce ukhrijat lin-nas. kalmar ukhrijat ga ka'ida ta larabci mabni ne lil maf'ul, wato ba a ma faɗi wane ne ya fitar da su din ba, dan kawai ana so a barwa mai sauraro ko mai karatu ya fahimci cewa waɗannan mutane ne na musamman, ba su suka fito da kansu ba, suka yi kansu, ba wani ne cikin mutane ya yi su ba bari a ce wani ne ya yi su, a'a wannan Allah subhanahu wataala da kansu shi ya fito da su. don haka al'umma ce da aka fito da ita. kalmar fitowa tana nuna cewa an tsamo su ne daga wani yanayi zuwa wani sabon yanayi. duk da aka ce waɗannan daga cikin kaza aka fito da su, ma'ana an raba su da waccan rayuwar tasu ta farko, rayuwa ta jahiliya, rayuwa ta shirka da saban Allah, rayuwa ta rashin sanin ya kamata, rayuwa ta fadace da juna, zuwa wata rayuwa sabuwa. saboda haka qaumun ne, ummatun ce mukhraja, umma ce da aka fito da ita kuma Allah ce ukhrijat lin-nas, an fito da ita domin mutane, wanda yake nuna cewa samuwar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama ubangiji ya tanade su ne saboda amfanin mutane. su waye mutane? su ne wanda duk za su zo, duk wata al'umma da za ta zo bayan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama har zuwa tashin alkiyama za su mori waɗannan sahabbai. wannan sahabbai al'umma ce mai alkhairi, kuma Allah subhanahu wataala ya samar da ita ne, ya fito da ita ne wannan al'umma linnasi don su amfanar da mutane, domin mutane. saboda ka ashe kaga samuwar sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama shiriya ne ga mutane. shi yasa annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ashabi amanatun linnas fa idza yake cewa an-nujumu amanatun lis-sama fa idza dhahabat an-nujum ata as-sama'u ma yu'at aw ma tu'at. cewa saurari kariya ne, aminci ne ga sararin samaniya. idan babu su to abinda ake wa sama alkawarin samun su zai same ta, wato shaidanu da suke zuwa satarji suna samun wato matsala ne daga taurarin da Allah subhanahu wataala ya baza a cikin sama, suna jifan su. da za a kawar da taurari daga sararin samaniya wanda su suke jifan shaidanu, to da suke na shaidanu za su bazu a cikin sama. to haka nan yake cewa ni kuma amanun ne li ashabi, ni ne kariya ga sahabbaina. idan na tafi to abinda ake wato zai samu sahabbaina zai same su. lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin su suna samun wato kulawarsa da irshadinsa. bayan tafiyar annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka samu wasu wanda suka zo bara gurbi, wanda suka yi ta kokarin da su hura fitina, kuma abin da ya faru kenan. aka samu wasu wanda suka shiga musulunci, wasu sun shiga da kyakkyawan niyya, wasu sun shiga da mummunan niyya, suka shigo har ma suka yamutsa zamantakewar da take cikin sahabbai, har aka samu tashina a wasu lokuta a tsakaninsu. da annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsakiyar su, wannan ba za ta faru ba. to haka ne yace su ma sahabbai na aminci ne ga mutane, idan da babu su to kuma abin da zai samu mutane zai same su. lokacin sahabbai suna tsakiyar al'umma, duk wani abin da ya taso na addini su suke bayani, kuma suna faɗar abin da suka ji daga annabi sallallahu alaihi wasallam ko suka gani. to ya zanto babu su to kuma wasu abubuwa sababbi da suna addini za su yi ta shigowa cikin addini, domin za a samu karancin wadanda za su karantar da mutane, za su faɗakar da mutane a kansu. saboda haka sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam wata garkuwa ce ga mutane. shi yasa Allah ce ukhrijat lin-nas. ubangiji ya faɗi irin sifofin da suka siffanta da su, wanda su suka taimaka suka zama abin da suka zama a gurin Allah. ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawan abu, wato sun taimaka wa annabi sallallahu alaihi wasallam wajen isar da sako, wanda shine babban abin da Allah subhanahu wataala ya aiko shi saboda shi. abin da Allah subhanahu wataala ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam saboda shi shine isar da sakon da ya bashi. to waɗannan sahabbai nashi sun taimaka wa annabi sallallahu alaihi wasallam wajen isar da wannan sakon, isar da sako ta hanyar umarni da kyakkyawan abu, isar da sako ta hanyar hana mummunan abu. kaga tun daga nan Allah subhanahu wataala ya nuna cewa waɗannan sahabbai su ne waɗanda za su kiyaye alkur'ani daga annabi sallallahu alaihi wasallam, su isar da shi ga waɗanda za su zo baya. su
su za su kiyaye sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, bayanin da yayi na alqur'ani da hukunce-hukuncen shari'a su za su kiyaye, su za su isar da shi, sawa'un bayanin da ya shafi umarni da kyakkyawan abu ko kuma hana mummuna. al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar ya kunshi addini gaba daya. Dukkan wani abu addini ko da ya zama mai kyau ne ana umarni da shi, ko kuma ya zama mummuna ne ana hana shi. wannan shine addini duka. saboda su waɗannan mutane wanda su ne sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam sun samu wannan daraja. ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya su a wannan matsayi saboda wannan aiki da ya dora musu, shine umarni da kyakkyawan aiki wanda suke yi da kuma hana mummuna da suke yi. kaga wannan yana nuna maka cewa sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam da karantarwarsa duk za ta biyo ta kan waɗannan sahabbai. su za su isar da wannan sako na abin da yake wajibi ko mustahabbi a yi, ko bayanin abin da yake mubah ko kuma abin da yake haramun ko abin da yake makaruhi domin a guje shi. duk waɗannan sahabbai su ne waɗanda za su yi wannan. sannan wa tu'minuna billah, kuma kuna imani da Allah, domin imani da Allah shine ginshikin da zai ɗauki duk waɗannan abubuwa. shi zai sa ilimin da suke ɗauke da shi ya zama ilimi sahihi, da'awar da za ku zo da ita zama da'awa ce sahihiya. domin ya zanto babu imani da Allah, to zai zanto abinda mutum yake ɗauke da shi baka da nagarta a kansa, baka da tabbas akan ingancinsa. amma Allah subhanahu wata'ala sai ya nuna tsarkin zuciyarsu da ainihin nagartarsu tun daga imaninsu da Allah subhanahu wata'ala. to kaga wannan aya tana nuna cewa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam sun samu rabauta a gurin Allah subhanahu wata'ala. domin ayar da ta gabaci wannan ayar, a can ayoyin da suka gabata a ciki Allah subhanahu wata'ala ya ce waltakum minkum ummatun yad'una ila Allah ya'muruna bil waltakum minkum ummatun yad'una ila Allah wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Allah ce a samu wata al'umma daga cikinku wanda za su rika kira zuwa ga Allah suna umarni da kyakkyawan. Allah ce wa ulaika humul muflihun. Allah ce waɗannan su ne masu samun babban rabo. to kaga Allah subhanahu wataala yayi umarni da cewa a samu wata al'umma da za ta ɗauki ragamar da'awa da kuma umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Allah ce kuma waɗanda za su yi wannan su ne masu samun babban rabo, su ne za su samu rabauta a gurin Allah. rabauta abinda ake nufi da alfalah shine ubangiji subhanahu wata'ala ya bawa abinda yake so ya kuma raba shi da abinda yake ki, ya kare shi daga abinda yake ki. saboda idan mutum ya samu aka ce ya samu falah, ma'ana ya samu rabauta da abinda yake so kuma ya samu kubuta da abinda zai cutar da shi. to Allah subhanahu wata'ala ya sifanta sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa sun sifantu da waɗannan sifofi wanda su ne kuma suke sa a samu falah. ashe kaga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya tabbatar da cewa al'umma ne waɗanda suke muflihun, al'umma ne wanda suke sun samu rabauta a wurin Allah subhanahu wata'ala. don haka wannan aya tana daga cikin ayoyin da suke ba hoton sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya sifanta su, kuma ya nuna wannan sifa ce da suka sifanta da ita har suka cancanci khairiya. ba zai yiwu ba a ce ubangiji subhanahu wataala ya musu irin wannan yabo ya kuma tabbatar musu da wannan sifa idan ya zanto daga baya za su bujire wa Allah subhanahu wataala, su bujire wa manzansa, su yi wa Allah ƙarya, su yi wa manzansa ƙarya. Allah ba zai tabbatar da wannan sifa gare su ba, kuma har ya fifita su akan kowace al'umma, kuma a ci gaba da karanta wannan a cikin alkur'ani har zuwa yanzu. Allah subhanahu wataala ya san tsarkin zuciyarsu, kamar da yake cewa a wani guri fa alima ma fi qulubihim. Allah ya san menene a cikin zuciyarsu, babu abin da yake cikin zuciyarsu sai kamar yadda yace yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, abinda suke nema falalar ubangiji da yardarsa. wannan su ne kawai a cikin zuciyar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama. don haka Allah subhanahu wataala ya tabbatar musu da wannan sifa. wannan aya ce madaniya a cikin sura madaniya, sura ta sauka a Madina, wanda yake nuna cewa wannan sifa ce da suka sifanta da ita tun zaman su a Makka har kuma bayan hijira har zuwa wannan lokaci da ita wannan sura take sauka. Allah kuma ya yi amfani da kalmar kuntum, kun riga kun tabbata, wato wata sifa ce da ta riga ta zama sifar ku, kuma ubangiji subhanahu wata'ala ya fifita su da wannan. Allah ya samu dace. Ismail malalla ya saka alkhairi. Tambayar mu ta farko a yau ta zo daga wanda yake cewa yana son a yi masa bayani akan jana'iza. Yace bayan an yi sallar jana'iza a wajen tafiya rakiyar gawa zuwa makabarta, shin gawar za ta zama a gaba ne ko kuma a baya ko a tsakiya? abin da ya zo a cikin hadisin al-Mughira ibn Shu'ba
wanda al-Imam Ahmad da Abu Dawud da wasu suka rawaito annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ar-rakibu yasiru khalfa al-janaza wal mashi yasiru khalfaha wa amamaha wa an yaminiha wa an yasariha qariban minha, cewa wanda yake mahayi, wanda yake kan abin hawa yana tafiya ne a bayan jana'iza, wato zai bi bayanta ne ba gaba zai shige ba. amma almashi wanda yake tafiya a ƙasa zai tafi a gabanta da bayanta da ko hagunta da damanta, wato duk inda ya so zai iya tafiya inda a kafa yake. wannan yana nuna cewa shi wanda yake tafiya a baya shine akan abin hawa shine wanda ake so ya tsaya a baya, shi kuma wanda yake tafiya a kafa to wanda yana da zaɓi ya tafi a gabanta ko a bayanta ko a gefenta na dama ko a gefenta na hagu, duk inda ya tafi ya halatta, babu wani abu sabani akan wannan. yasa ya zo a cikin hadisin Anas ya ce ga annabi sallallahu alaihi wasallama da Abubakar da Umar yamshuna khalfal janazati wa amama, ya ga suna tafiya wani lokaci a gaban jana'iza wani lokaci kuma ya gansu a bayanta. saboda duk inda mutum ya kafa yake, duk inda ya tafi yayi daidai, bai laifi ba. to sai wannan tambayar da take cewa malam, shin ko hadisin da ke cewa idan ana wucewa da gawa tashi tsaye ya inganta? ina son karin bayani. na'am, hadisi ya inganta, yana nan cikin sahihai ne, yana cikin Bukhari. akwai riwayar Abu Sa'id al-Khudri, akwai riwayar Amir ibn Rabi'a, akwai riwayar Abu Huraira, duk sun rawaito daga annabi, jam'a min as-sahaba sun rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan kun ga jana'iza, idan ra'aytumul janazata faqumu hatta tukhallifakum, idan kun ga jana'iza ku tashi har sai ta bace, har sai kun ga sun daina ganinta, to wani abu ya zo ya shiga tsakaninku da ita, ko wani ko ta yi nisan da ba ku ganinta, ko kuma an shiga wani lungu da kun daina ganinta, ko wani dutse ko wani abu. sannan idan kun bi ta faman tabi'aha fala yaq'ud hatta tuba, idan ko mutum ya bi jana'izar ne an tafi da shi makabarta, to kada ya zauna sai an sauke ta. wasu yanci sai an sa ta a kabari, sai an sauke ta a ƙasa. sauke ta a ƙasa wanda ba zai iya tsayawa ba zai iya zama shi abin nan. wannan shi ne abin da ya zo da farko. daga baya kuma kamar yadda ya zo cikin hadisin Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kasance kana yaqumu lil janazati fa qumna fa amarna thumma amarna bil julusi fa jalasna. sai annabi da yakan tashi in ya ga jana'iza, mu sai muke tashi, kuma daga baya sai umarce mu cewa ko da an zo da jana'iza muna iya zama, sai muke zama. sauraka shi zama lokacin da ka hango ta, wasu suna cewa mansukh ne, wato an shafe tsayuwar wannan, ana iya zama kawai mutum ya zauna. wasu kuma suna ganin cewa da wajibi ne a tashi, tunda ya ce faqumu da wajibi ne, daga baya kuma ya nuna cewa ba wajibi ba ne. amma dai masu cewa mansukh ne sun fi yawa cikin malamai, cewa da an shar'anta tsayawa, ko da jana'izar bai yahude ne, annan wuce da za'ibar yahudi, annabi ya tsaya a ce bai yahude ne, ce to ai shi ma jana'iza ce, wato mamaci ne. daga baya aka shafe wannan tashin tsaye in an ganta da hadisin sayyidina Ali thumma fa'amarana bil julus, da ce ku rika zama, ya umarce su zauna, fa jalasna, sai ya zanto muna zama. saboda haka wannan zama tashin wannan an shafe hukuncinsa. sai tambaya ta gaba ta ke cewa shin mata na iya halartar sallar janaza? na'am, mata na iya halartar sallar jana'iza, suna iya halartar sallar jana'iza. za a yi sallar jana'iza in akwai mata a masallaci, su ma za su yi sahu yi sallar da su. abinda aka karhanta shine su bi su tafi raka gawar, shi ma karahatu tanzih, ba wai haramci ba haramun bane dan mace ta bi an kai gawa da ita, amma dai ba haka ake so ba, an fi son kada ta je din. hadisin Ummu Atiyya take cewa nuhina an ittiba'il, nahana rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko nuhina an ittiba'il janaiz wa lam yu'zam alaina, an hana mu bi mu raka gawa, amma ba a matsa mana ba, wato ba a matsa hanin ba cewa in mun yi haramun. sauraka makaruhi ne mace ta bi, amma dan ta bi ba a cewa kuma ta aikata haramun nan. sai wannan tambaya ta kuma take cewa yayin yi wa mamaci addu'a, shin za a sanya kabarinsa a gaba ne ko kuma a baya? a duk inda mutum yake
yawanci daman sanda za ka yi addu'a kana tsaye akan kabarinsa ne, ba sai ka juya ka kalli alƙibla ba. in lokacin da kake tsaye din alƙibla kake kallo shi kenan, in kuma a'a ka ba alƙibla baya ne ba sharadi bane sai ka fuskanci alƙibla. yasa Allah subhanahu wa ta'ala la taqum ala qabri, ma'ana la taqum ala qabri ay bid du'a wa la tusalli ala ahadin minhum mata abadan wa la taqum ala qabri. ce kada kai sallah ga ɗaya daga cikin su in ya mutu, su ne munafikai, kuma kada ka tsaya akan kabarinsa. me ya tsayuwa akan kabari, ma'ana kada ka tsaya kana masa addu'a, ba ce kada ka fuskanci alƙibla kai masa addu'a ba, ce la taqum ala qabri. saboda in kana tsaye akan kabarinsa lokacin da aka binne gawa mutane sun kewaye kabarin, ba sai an ce kowa ya fuskanci alƙibla ba, dan sai cewa Allah ake roƙo a lokacin, ba shi ake roƙa ba, ba sharadi ne sai an fuskanci alƙibla ba. to sai wannan take cewa tambayar ta take idan miji ya saki matarsa tana cikin jini, shin malam za ta tafi gidansu ne ko kuwa za ta zauna a gidan? Daga Rahmar wani jihar Jigawa. idan saki ɗaya na farko ne ko na biyu, to za ta yi ta nan cikin gidansa, domin saki a cikin jini yana yiwuwa, yana aukuwa, duk da cewa ya saba wa sunna mutum ya saki matarsa na al'ada, sai dai ya sake ta bayan ta yi tsarkin da bai kusance ta a cikinsa ba. wannan shine saki na sunna. ya mata kuma saki ɗaya, ba ya tattara sakin duka ya dunkule ya mata. wannan shine talaqus sunni. talaqul bid'i mutum ya saki matarsa ko tana cikin jini tana al'ada, ko bayan ta gama al'ada ya sadu da ita kuma ya sake ta a daidai wannan lokacin. wannan shine talaqul bid'i, saki na bid'a. amma ko da an kira shi na bid'a ba yana nuna bai yi ba, yayi da lokacin da Abdullahi dan Umar ya saki matarsa irin wannan sakin, duk da an ce ya dawo da ita ya mata sakin sunna, amma an lissafa masa wannan a matsayin saki daya, saboda haka saki ne tabbatacce. idan mutum ya saki matarsa sakin na farko ko saki na biyu, to za ta yi iddata ne a gidanta, ba a yadda ta fita ba, kuma ba a yadda ya fitar da ita ba. لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. kada ku fitar da su daga gidajensu, ɗakunansu, su ma kasu fita, sai dai in sun zo da wata alfasha bayyananniya wadda za ta sa dole a fitar da su. sau haka ba za ta fita ba sai ta gama iddata. amma in saki na uku ne, ya yi dacen na farko ya sake yin na biyu ya zo ya yi na uku, to wannan ba ta da sukuna, babu magana, tunda babu kuma maganar komai. yanzu igiyar auren su ta riga ta gama datsewa gaba daya, saboda haka za ta je ta gama iddata ne a gidansu ko inda ta zaba, sannan kuma ta yi wani auren tana bukata. to sai shi kuma ne ga malam, shin ya halatta malaman islamiyya su rika hukunta yara idan sun manta karatu da rubuta ayoyin alkur'ani? da kuma tambayar ta biyu, batun rubuta ayoyin alkur'ani a takarda sannan a kone su daga baya. maganar su hukunta su yana nufin su ladabta su, wato ladabi da malami ya yi wa ɗalibinsa ladabi wani abu ne da yake da kyau, musamman ma don ya jawo hankalinsa, ya nuna masa muhimmanci, saboda yaro ne karami, ba lalle ya san muhimmanci abin da ake nuna masa ba. kamar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muru auladakum bis salati li sab'in wadribu alaihim li ashri sinin. ku umarci 'ya'yanku wanda suka cika shekara 7 da sallah, idan kuma sun cika 10 kuna iya dukansu a kanta. wadribuhum alaiha li ashir, in sun kai 10 har dukansu ma kuna iya yi akan su tashi su yi sallah. so haka anan horo da malami zai yi wa ɗalibi horo wanda yake na hankali, ba na hauka ba, ba ya ɗauko bulala ta zane masa jikinsa ya burɗin ba, ko ya ɗauki wani abu mai lahantarwa don dai wani dan abu da zai nuna wa yaron ya yi fushi, wannan babu laifi. sawa'un a wajen karantar da alkur'ani ne ko karantar da sauran ilimummuka, wannan babu laifi ya yi wannan. rubuta alkur'ani a takarda a kona, wannan babu komai, rubuta saboda wata bukata, aka gama da wannan bukatar aka kona shi kenan. lokacin da aka tattara alkur'ani lokacin sayyidina Uthman, kaga an tattaro na hannun mutane da suke hannunsu, aka tattara kuma aka kona, saboda ka konawar ba laifi ba ne. masu sauraron mu da kallon mu, kuna tare da shirin fatuwar rahmani daga nan gidan rahma akan turan arabin najeriya wato na kumsat, kuma kuna iya kallon mu kai tsaye kan shafinmu na facebook da kuma youtube
za ku iya bibiyar mu a sauran shafukanmu na Instagram da na Twitter akan adireshin mu na Rahma Television. Za mu dora a cikin shirin namu nan gaba kaɗan ku dakace mu. Turƙashi nesa ta matso kusa, za ku iya kallon labarai gami da sauran shirye-shiryen da Rahma Talabijin ke gabatarwa kai tsaye kamar Hakkina, Hantsi, Kano a yau, Rahma at 4 daga karkara, wasan dambe da sauransu. Ko dai ku kasance da dandalin sada zumunta na Rahma Talabijin da ke kan Facebook domin kallon shirye-shirye masu ƙayatarwa. Da zarar ka yi alaƙa da tashar Rahama Talabijin da ke kan YouTube, za ka samu shirye-shiryenmu kamar Maza Kumbar Dutse, wasan kwaikwayon saman duniya. To shi kenan, ka bani dama zan yi tunani. Malam na fita. Amma ko dai bata kyauta ba. Labarai da rahotanni. Ƙasar nan duka mu ne a gaba wajen ba da samfur. Shirin fatawoyin Rahama. وتربصن بأنفسهن 4 أشهر و10. Da sauran shirye-shirye iri daban-daban. Ku dai ku kasance da tashar Rahama Talabijin da ke kan YouTube domin kallon ƙayatattun shirye-shiryen da muke gabatarwa. Tabarka mu da dawa ta cikin shirin namu na fice Rahma, inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe ke samun damar da amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin shirin. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin ta cikin wannan shiri kamar yadda hanyoyi suke bayyana a gaban ku. To wannan tambaya ta gaba ta zo daga wanda yake cewa shine yake da kuɗi a cikin RSA, ma'ana asusun tanadin ritaya kenan na banki, yace kuma yana da kuɗi a ciki sosai, wanda a halin yanzu haka yana da buƙatar kuɗin. Su kuma a dokar waɗannan kuɗaɗe idan har mutum bai kai shekara 50 a duniya ba, ko kuma wato a ce mutum ya mutu bane, to komai buƙatar da yake da ita da wannan kuɗi ba za a bashi sama da kaso 1 cikin 4 ba na kuɗaɗen. To sai ce a halin da yake cikin yanzu sai wani abokin sai yake ba shi shawarar cewa idan mutum ya yi death certificate, ma'ana shaidar cewa mutum ya mutu, to wanda yake magajinsa zai iya zuwa ya yi kuma na kuɗaɗen su fito. Ya ce tun da daman sai mutum ya kai shekara 50 ne, ko kuma idan ya mutu ne sannan za a bayar. To shi ne ke cewa malam ya matsayin hakan, yin ma'ana shaidar mutum ya mutu domin ya samu waɗannan kuɗaɗe, yana neman ƙarin bayani. Kafin an sa masa akwai ayar da muka karanta a gabatarwa, ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير إلى الله ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. wannan tambaya da yake na cewa zai iya yin ƙaryar mutuwa saboda a ciro masa kuɗinsa, wannan bai dace ba. duk wani abin da aka yi saboda wata maslaha ta shi wanda aka yi domin sa, to bai kamata ya amfani da ƙarya domin ya lalata wannan maslahar ba. aka buɗe wannan kofar, komai ma sai a yi ƙarya a cikinsa, komai ma sai a fitar da takardu na ƙarya ana lalata wannan abu. saboda ka su waɗanda suka yi wannan sun kula cewa a daidai wannan lokacin da aka ce ka shekara 50 lokacin kake buƙatar wannan taimako, girma ya zo ba za ka iya zuwa kai wasu fafutuka ba, watakila kana buƙatar hutu, ce to ka zo a baka kuɗaɗenka. to kai kuma yanzu ka ce za ka yi certificate na ƙarya, a je a ce ka mutu alhalin kana dare, ba ka tsoron kafin a je a karɓo kuɗin kuma Allah ya karɓi ran naka ka mutun da gaske, haka ba daidai ba ne haka yin haka. sai ne wannan tambayar da kuma yake cewa shin mutum zai ba da zakka cikin dukiyar da yake juyawa wanda ya karba bashi idan kudaden sun kai misali? Kudin da yake hannunsa ya karbe shi bashi suna zimmarsa, saboda ka zai fitar da zakkarsu. idan lokacin ya karbi bashi yana juyawa lokacin zakka zai fitar da zakkar dukiyar gaba daya, zai ce ai ba tashi bace, yanzu tana zimmarsa, da za a sace shi zai biya, wani abu da zai samu wannan kudin shine zai biya, saboda da haƙoƙin da suke cikin kudin suna kansa. na sai wannan duk ne yake cewa malam menene hukuncin mutumin da aka yi alƙawari da shi kafin aure cewar zai bar matar ta karasa karatu sannan kuma ta yi aiki, amma bayan an yi auren sai ya ƙi cika wani alƙawari? ba daidai bane, ya kamata duk abin da aka yi alƙawari a kansa mutukar ba saban Allah bane to a cika. ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud wa awfu bil ahd innal ahda kana mas'ula. ku Allah ce ku cika da dukkan wata yarjejeniya da za ku yi, duk wata yarjejeniya da ku Allah ce aufu ku cika ta,
Allah ce ku cika alkawari domin alkawari wani abin tambaya ne a gurin Allah subhanahu wataala. saboda ka inda a yarjejeniya ko alkawari ba ta kunshi wani abin da ya tattare da sabon Allah ba, to wannan wajibi ne mutum ya cika wannan alkawari. saboda ka ba daidai bane ya ki cika musu alkawari, kamar zai zanto kamar akwai yaudara a ciki. to sai sakon Aiman daga Gombe, shi kuma yake cewa malam da yi sallar magariba bane ya manta, to bai tuna ba har sai washe gari dab da wata sallar magaribar sannan ya tuna, to shi ne sai rama a wannan lokacin. shi ne ke tambayi malam shin hakan da yayi daidai? haka yayi daidai, dama annabi sallallahu alaihi wasallam yayi idan kun tuna sallah ko abin nan man nama an salatihi aw nasiha falyusalliha idza zakara, wanda duk ya bacci bai yi sallah ba ko kuma ya manta to ya sallaci ta sanda ya tuna. haka lokacin ya tuna, lokacin ya sallaci ta yi. to sai yau ne ke cewa da Allah malam menene ingancin hadisin da yake cewa Allah yana kin marowaci a rayuwarsa kuma yana son mai kyauta yayin mutuwarsa, daga Shamsuddin Ismail Fage. hadisin bai da asali, Muhammad al-Ghazali ya kawo shi a cikin Ihya Ulumuddin. inna Allah yubghidu al-bakhil fi 'ayshihi ko fi hayatihi as-sakhiy 'inda mautihi. Allah baya san mutumin da yake marowaci sanda yake da rai, yake cikin koshin lafiyarsa, sai ya zo mutuwa kuma sannan ya ce zai yi kyauta. shi Allah baya san wannan. al-Iraqi a takhrijin da yawa Ihya Ulumuddin ya ce lam aqif ala isnadihi, na bincika ban samu isnadin sa ba. hadisin da baya da isnadi shi yake cewa la asla lahu, baya da asali, bai halatta a jingina ga annabi sallallahu alaihi wasallam. sosai wannan take cewa malam macen da jini ke zo mata yau gobe kuma ya dauki kuma a cikin kwanakin hailarta, shin za ta yi wanka ta ci gaba da ibada ne a cikin kwanakin da jinin ya dauke mata? idan ta ga tsarki, wato ta ga alqasatul bayda, ta ga alamar bushewa gaba daya ya dauke, to za ta yi wanka ko da ko adadin kwanakin da ta saba yi bai cika ba, idan har ta ga tsarki. amma in dai daukewa yayi ko bayan lokaci ya dawo, to za ta kirga har zuwa karshen kwanakin da ta saba yi. amma yayin da ta ga tsarki complete ya dauke, abin nan gabanta ya bushe babu alamar fitar jini, to a lokacin za ta yi wanka ta ci gaba da ibada. to su ne ke cewa malam addu'ar shigar kasuwa tun da bata inganta ba, shin za a daina yin ta ne ko kuwa idan aka ci gaba da yin ta babu matsala? to za ka yi ta a matsayin annabi ne ce ka yi, ko ku a kawai dai za ka yi don kana son ka yi abinda kake yi a matsayin cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi ga lada kaza, sai bai inganta ba, to ba halatta ka ci gaba da jingina da yin ta da wannan kudurin. idan addu'a ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wannan daman ana yin ta safe da yamma, duk ana yin ta a kowane lokaci kaso kana yin ta, ba sai zaka shiga kasuwa ba. yanzu to kana kasuwa, kana wajen kasuwa, ka shiga kasuwa, zaka binnan a gida kake a zaune, duk zaka iya yin ta. zikiri ne mutlak, kana iya yin sa, amma ka yi shi da niyyar cewa zikirin shiga kasuwa ne, to kaga wannan wani abu ne da bai tabbata ba daga annabi sallallahu alaihi wasallam saboda raunin hadisi. sai wannan ne take cewa malam mace za ta iya rika jinkirta sallar isha'i har zuwa karfe 10 ko 11 na dare? babu komai, 10 11 duk isha'i tana nan bata fita ba. to sanin shi kuma yake cewa malam suna kasuwanci ne da shi da abokinsa, amma kada ta yi bacci, ta ce za ta yi bacci ta farka, ta san ba za ta yi bacci ba, amma ta san za ta yi bacci to gara ta yi sallarta a lokacin, kada ta jinkirta ta, don ba a san jinkirta sallar isha'i a kwanta bacci ba a yi ta ba. yake cewa malam suna kasuwanci ne da abokinsa, amma abokin nasu ne yake biya kudin, shi kuma shi ne yake da uwar kudin, ma na capital din. yake sun yarjejeniya cewa duk wata zai rika bashi ribar kaso 10 cikin 100 na ainihin kudin da ya bashi din, ba wai daga cikin ribar da aka samu ba. sannan kuma sun yi rubutu cewa a kowane lokaci yana iya neman ya bashi kudinsa. shi ne ke tambayi malam shin hakan ya halatta a musulunci? daga Aliyu Daura. maganar kowane lokaci yake son kudinsa zai karba, wannan babu matsala don su rubuta wannan, amma ya rika karbar ribar 10% daga jumlar kudin duk wata, wannan bai halatta ba. ma'ana dai wani ka sa masa wani fixed amount, ko ya samu riba ko ba a samu riba ba, ka ba shi kana da 10%, ma'ana kana 100,000 kenan,
duk wata zai baka 100 ba ruwanka da ya samu bai samu ba, wannan baya halatta. In a cikin riba ne ka ce 10% a cikin riba, kaga ita riba daman gwargwadon yadda aka samu, tana iya samu da yawa, ana iya samun kaɗan, ana iya ma zama ba a samu ba ka haƙura, in an samu a baka abin da ya samu, wannan ya halatta. amma a cikin uwar kudin ka ce kana son 10% wannan haramun ne, saboda ka wani yarjejeniya da wannan kasuwanci bai halatta ba. tutun ke cewa kuma menene sai yancin hadisin da yake maganar cewa idan mutum ya gama sallar asubahi ya karanta subhanallahi bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah sai zai wadata cikin arziki? magana zai wadata cikin arziki wanda babu shi a cikin hadisi. subhanallahi wa bihamdihi 100 marra wanda ya zo a cikin hadisai annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wanda zai faɗe su 100 marra Allah subhanahu wataala zai gafarta masa zunubinsa walau kana misla zabalil bahr. amma maganar cewa zai wadata zai rayu a cikin wadata wannan babu shi a hadisin. sai sakon Murtala Musa daga jihar Kebbi shi kuma yake cewa yana neman tambaya ne kan hukuncin haɗe shafa'i da wutri a sallama ɗaya. akwai ruwa da ta zo da wannan, akwai ruwa da ta zo kan cewa kada a yi shafa'i ta yi kama da wutri, kada a yi shafa'i da wutri, kada a yi wutri mai kama da magariba, sallan magariba, shi yasa wasu malamai suka karhanta. akwai kuma ruwa da ta zo kan cewa wani lokaci annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan ba tare da sallama a tsakanin su ba. ba zan iya tunowa da ingancin ruwaya ta bi ba, sai dai nan gaba wataƙila. sai Ibrahim Abubakar mai gatari shi ma daga jiga yake cewa tambaya yake akan hukuncin jinginar gona. ya ce wasu suna karɓar jingina sai su rika noma ita wannan gonar duk shekara, bayan kuma sau ɗaya ne suka bayar da suka karɓi jinginar gona. ban gane jingina. ma'ana mutum zai ba da kuɗi ya karɓi jingina, ko kuma mutum ya zo neman bashi a wurin shi, bashi ne ya bayar aka bashi ƙasa gona a matsayin jingina sai kuma yake noma ta. ba ya halatta ka karɓi kayan jingina ka yi amfani da shi sai idan mai kayan ne ya amince maka. shi kayan jingina kawai wani abu ne don ka san cewa ko da kudinka ya salwanta akwai wani abin da za a iya ɗagawa a sayar a maimakon kudinka ko a mayar maka da kudinka ko ka samu kaso mai yawa na cikin kudinka, wannan shine jingina. amma ita jingina ba daidai bane mutum da an ba shi jinginar gona ya je na nomawa ba da izinin mai gonar ba, ko kuma ya sharɗanta masa noma gonarsa in zai bashi wato ce zan baka bashi amma za ka bani gonarka in noma, wannan haramun ne, in yi wannan ya riba ta shiga. amma idan shi ya bashi jingina da karan kansa ya ce na baka gona ta jingina sai kuma daga baya ce kana iya nomawa, wanda ya halatta, shi ya gaba ma ya bashi izinin ya noma. amma in shi ya sharɗanta masa to wannan bashi ya zama riba. sannan in bai sharɗanta masa ba amma kuma ya rika nomawa, shi ma wanda ya amfani da kayan da ba nashi ba, wannan noma nashi da yake haramun ne. sai shi kuma ne ke cewa yana son karin bayani game da sallah da ake a zaune. yake cewa shi idan an ce a zaune shin ana nufin a ƙasa ko kuma har akan kujera mutum zai iya yin sallar? ya danganta da wani ba zai iya zama a ƙasa ba, wani a zauren ba zai iya zama a ƙasa ba, wataƙila kafafuwansa ne a riƙe, zama a ƙasa ɗin ba zai yi masa, to kaga wannan babu laifi da ya zauna akan kujera ya yi. wani kuma zai iya zama a ƙasa kuma ba wataƙila bai da ma kujerar, to shi wanda zai iya zama a ƙasa ya yi, ya zauna a ƙasa kuma zai yi zaman harɗi, shi ne zaman da ake zaman harɗi. to sai mai wannan tambayar shi kuma yake cewa yana neman ƙarin bayani akan hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa la adwa, shin yana nufin wai babu wata cuta da ake iya kamuwa da ita daga mutum zuwa mutum ne, ko kuma mai hadisin yake nufi? abinda hadisin yake cewa la adwa wala tira wa firra min al-majzum firaraka min al-asad, wato la adwa wala tira wala safar wa firra min al-majzum firaraka min al-asad. al'adwa shi ne ganin cewa kana daukan cuta, wato cuta tana yaduwa da kanta, ka cire wani abu na ikon Allah subhanahu wataala a ciki, izinin ubangiji a cikin yaduwar cuta. dukkan wani abu da yake faruwa yana faruwa ne da izinin Allah da ikonsa da yardarsa, ruwa ba tare da mashi'arsa ba, komai da mashi'arsa yake faruwa.
to idan ka yadda cewa akwai wata cuta da a karan kanta ita take yada kanta ba da izinin Allah ba, wannan shine aka kore, shine aka ce babu wannan. So a lokacin jahiliya suna itikadin cewa in dai mai cuta ya haɗu da mara cuta to dole zai ɗauka, ita cutar a karan kanta dole, kamar yadda wasu likitoci marasa addini suke ganin haka, kawai cuta tana transmitting ne da kanta by nature. wannan shine annabi ya ce babu wannan. In ka ga cuta ta kamu, mutum ya kamu da cuta to Allah ne subhanahu wataala ya yadda ya ga dama wannan cutar ta samu mutum. To amma duk da haka sai hadisin a ƙarshe cewa firra min al-majzumi firaraka min al-asad, ka gujewa mai cutar kuturta kamar da kake gujewa zaki, wato kada ka yadda ku cakudu. dan ya nuna maka ittikhadus sabab kuma abu ne mai kyau, wato ka rike sababi ka guji abinda wannan abin zai iya faruwa idan Allah subhanahu wataala ya so faruwarsa. saboda haka shi kore aduwa ba shi yake nuna cewa kada ka riki sabab ba. in an ce cutar nan a karan kanta ba ta samun mutum, wanda ba shi yake nuna kuma a to shi kenan tunda dai haka ne kawai ba za ka je ka cakudu da wanda yake da cuta wacce a dalilin sa ana iya samun cutar ba ka cakudu da shi, a'a ka guje masa kamar da kake gujewa doki. wani kuturu ya zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya zo wa annabi mubaya'a, san mubaya'a annabi zai shimfida hannunsa kai kuma ka dora tafin hannunka akan nashi. aka zo aka ba annabi sallallahu alaihi wasallam ga wani kuturu yana son mubaya'a, annabi ya ce aje a ga masa mubaya'a, mun kai mubaya'a sa ba bukata sai annabi ya dora hannunsa akan nashi. kaga wannan duk shine karshen hadisin. so haka karshen hadisin yana umarni da wani abu wanda ba shine aka kore a farkon hadisin ba. farkon hadisin an kore addu'a. al'adwa shine itiqadin cewa ita karan kanta dabi'ar ta kawai ana dauka ba tare da zancen Allah subhanahu wataala ya yadda a dauka ba, ya ga dama a dauka a kawai ita by nature za a dauke ta. wannan musulmi bai kamata yi wannan ba. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. sai sabon da zai kita malam, shin ana sake yin tahiyya ne bayan sujada kabli ko kuma ba'adi? sahihin zance shine ba a sake tahiyya. akwai riwaya da ta zo da mai tahiyya amma riwaya ce shadda. duk riwayoyi sahihai waɗanda suke cikin sahihai ne babu maimaita tahiyya, sawa'un a sujada ba'adi ko kabli ko a sujada ba'adi. sai sakon da ya zo daga Zainab Ibrahim Musa take cewa malam, shin idan aka yi kiran sallah mace a gida ta idan da nafila za ta yi farillarta ne ko sai har masallaci sun tayar ita ma sannan za ta yi tata? ba sharadi bane, ba ta da alaka da sallar masallaci. in dai lokacin sallah yayi, sawa'un ma an kira ko ba a kira ba, in dai tana da tabbaci cewa lokacin sallah ya shiga tana iya tashi ta yi sallarta. ita cin gashin kanta take, ba ta da alaka da kiran sallar masallaci ko sallar masallaci. sai tambayar da ta zo daga Ahmad Abdullahi da dawa, shi kuma yake cewa malam, jini ne bata masa kaya ya wanke amma ya ki fita sosai, shin zai iya yin sallah haka? na'am, dan yana ga alamun jinin matukar da ya kawar da shi. wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci mace da take jin al'ada ya ce ta wanke ta dirsasa ta wanke sosai, ya ce kuma wala ya durruki atharu, alamar sa da za ta yi saura a jiki ba zai cutar da ke ba. saboda inda har an sa ruwa an wanke gurin, an wanke ko da wani abu yana bayyana haka na alamar wannan jini, wannan ba zai cutar ba. sai sakon Idris Adamu Fatiskom, shi kuma yake cewa menene matsayin masu neman taimako da miskinai da wasu mutane suke a masallaci, yake sannan kuma ya halatta idan sun tashi neman taimakon a cikin masallaci neman ya dakatar da su? annabi sallallahu alaihi wasallam yakan nema ma wasu taimako a masallaci idan har hakan idan har an ga dacewar hakan, kamar yadda wasu suka zo bayan ya gama sallah ya gansu duk kayan jikinsu a yayyage, mujtabin nimar, sun sako kaya da fata kuma amma duk kuma iyaka caccale alamar wahala tare da su, sun zo daga Yaman. annabi ya tashi ya yi khutbatul haja, ya kirawo mutane su taimaka, dan sahabbai suka yi ta kawo taimako aka tara musu. saboda ba laifi bane da an taimaka, an nema ma wani da yake cikin bukata
an ga bukatar sa abin nan, amma ba daidai bane a mai da masallaci zama gurin dandalin bara ci kowa ya tashi sai ya zo ya ce ya zo masallaci bara, kowa ya tashi ya zo masallaci bara. wannan ba a san ana yin haka a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam ko zamanin khalifofinsa shiryayyu ko magabata na kwarai, amma dai yayin da shi liman ko shi shugaba ya ga dacewar wasu wanda ya san halin da suke ciki, su ba su suka tashi suka yi baran nan ba, shi ya ga dacewar yanayin da suke ciki ya nemi taimako aka tara musu, wannan babu laifi. sai shi ko ne ke cewa idan mutum yana sallah tare da liman sai ya ji matsuwa, idan zai yanke sallar ya je ya biya bukatar sa, shin dole ne sai ya yi sallama ko kuwa yana iya juya ya tabbata da ya yi sallama ba? Ita sallama ai kare sallah ne, shi fita ne daga cikin sallah an zo karshe, shi wa tahlilu hat taslim. in kana tsakiyar sallah baka zo karshen ta ba, wani abu ya bujuro maka sai dai ka yanke ta, shine ake cewa yanke sallah ba sallama ba. yanke sallah shine kawai ka juya ka tafi ka je ka yi bukatar ka, amma ba sallama za ka yi. sallama yana nufin kamar ka zo karshe